Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan yau ne farkon shiga ka wannan channel namu mai albarka, ka danna mana subscribing, ka danna kararrawa, kamar like, kamar na comment. Yagwa muna ba masoyan mu hakuri masu bibiyar channel namu, za ku muna ta kallon sabbin series, to ba ma faɗa lokacin da zai dinga fitowa. To insha Allah mun fara da wannan shiri mai albarka wanda Abdul M Sharif zai yi shi. Shiri mai suna da a ce babu zuciya. Da a ce babu zuciya zai fita ne karfe 9 FM a YouTube channel na mai suna Abdul M Sharif Online. Wannan shiri dai ina ganin gaskiya samari da 'yan mata zai musu matakar kyau, tunda shiri ne na masoya, kuma kana gani kaga 'yan mata biyun nan kasan za a iya cakwakiya, kuma ga Abdul M Sharif babban jarumi ne. Za ku a baya idan kuna bibiyan mun yi tallan wannan shirin farkon kwastan nan da muka fitar. To muna